Allah karka dogarar da mu a kofar wani kamar da mu kofarka da kofar manzan Allah. Allah karka samu dogara da kowa, karka samu dogara da komai. Ka ba mu kyakkyawan yaƙini, ka ba mu kyakkyawan imani, ka ba mu ƙarfin imani. Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙonka albarka wannan annabi mai girma. Da abin da ya damu ƙasar mu Allah kai mana maganin su. Da abin da ya damu ƙasar mu Allah kai mana maganin su. Halayen da al'umma musulmi suke ciki Allah ka fitar da su, ka ba su lidifi. Ya ubangiji muna tawassuli da annabi dan sirrin mu'jizozinsa na lidifi da kace wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To Allah ya sa musulmi su samu rangwami, Allah ka sa mu samu afwa, Allah ka sa mu samu lidifi. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda duk yake fama da wani abu ya tsaya masa ya rasa yadda zai, to mun yi tawassuli da annabi, a yi tawassuli da shugaba, a yi tawassuli da shi. Ya faɗa ya ce ka faɗa kai makawo ka ce inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika nabiyar rahmati. Ce ya sayyidi Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbika. To mu ma mun faɗa mun ce ya sayyidina rasulullah inna natawajjahu bika ila rabbika fa'alana indal maulal azim. To ka ce mu ya rasulullah. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ya ƙara masa tsira da aminci. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, wanda duka muka rasa su cikin halaran nan tamu Allah ya gafarta musu. Da yan uwa waɗanda suke nahiyoyin duniya waɗanda da an gama kuma ake aika musu da shi, to duka Allah yi mana albarka, Allah yi mana albarka, Allah ya ƙara mana hasken shugaba, Allah ya sa duka al'amuran mu fuskanci Allah da su. Yan uwanmu nan duka baki ɗaya da muke tare, Allah ya sauko kowa da albarka. Waɗanda suke hidimta mana a cikin sha'anin karatun nan Allah ya biya musu bukatunsu baki ɗaya na zahiri da na baɗini. Waɗanda suke taimaka mana da dukkan nau'o'in hidima Allah ya saka musu da alkhairi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.